mai kwaso wannan to ya kwaso ya kai can bangaren a bada canji a domin muna da karancin canji a cikin wannan tafiya sai dai ku yakuri da irin canji da kuka kallo a cikin wannan tafiya za ka ba da tabbata na mai kayya mai kuma aikin da ya zan fara da manya ne tukunna sannan in yi gangana wata bangare to ba mu tabbata na babban yarinya a siyaleni ba siyaleni a cikin wannan gida na ce aiko ina da fasa kura amma ta ce a rikon ba siyaleni ta nuna umarni kadana ta rike ba siyaleni ta rike siyaleni ita Allah ta mace wanda ba kokari a wani tafiya to za mu sake dunguma za mu tafi ofishin wato ummi yan mutanen Borno ai tsallaka da mai tsallake muke ta ba ta bare ummi yan mutanen Borno hannun ka ai sai mun gama shege ayyan mu dan saurayi za mu kalla a cikin wani tafiya wani irin kamar ta gaskiya yake da kana da su ita ma ta zo da tambarinta kana a raina a kuma a rayuwa ka sun da sarka ban tambari masa aratu sa'an mata ba tambari masa are Allah sai ke Qur'ani sai ke kuma kasa ne na ƙarya kike in na sai shege nake ne kasa Aisha kungin nake da kuma tukulla da ne san bangana mu san ke su kasa a naira dubu wallahi kariya ki ai tun da ka fara san uwa ke mura wai ba da kasa ayawa ta fito mu je kasa sare a kawai ki domin da naira dubu sai ka ce to ko da ya take kai wani gida ba ma gidanki ba ake yi cin sama da naira dubu na baki minti da in ba ka wallahi ko kike na a samu tashi wannan haka ne saboda ka duba za ka duba za mu tsallaka na gaba za mu koma gida da fara bangaren ofishin Zainab Abu ɗan mutanen da fara bayan yana tun daga fara ce wata takin kawo jirgi a ta yadda mun ba bangaren bikin ɗan uwan ta saurayi a nan mata Allah kuwa sauran kudin mota ta ne da kai kai da ka kuma na ce wai ta hawo